babban baƙon namu na yau za ku je yanzu daga bakin shi tare da ɗan taƙaitaccen bayani a kai. Yallaɓai barka da wannan lokaci. Barkan ka dai Malam Mashhur. Sunana Mus'ab Awwal Mu'az, ni lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a kafofin sadarwa na intanet, abin da muke kira da digital rights lawyer. Na'am. Mutane da dama musamman a nan arewacin Najeriya muna amfani da wayoyi, muna shiga irin su dandamalin sadarwa na social media su WhatsApp, Instagram, TikTok da sauransu. Sannan muna amfani da irin abin da ya shafi abu kamar ATM. Amma ba mu san cewa ko in ce mutane ba su san cewa ana tattara ko ana amfani da bayanansu ba. To za mu so a sauƙaƙe ka mana bayani, shin menene data privacy ko data protection a dokar Najeriya? Na gode da wannan tambayar da ka mun. A taƙaice in aka ce data protection ko data privacy, shi yana magana ne akan haƙƙi ko kariya wadda doka da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ka na kare bayananka daga yin ta'ammali da su ta hanyoyin da ba su dace ba. Don haka a taƙaice in muka yi maganar data protection yana maganar kariyar bayananka. In muka ce bayani a nan, me ake nufi da bayani? Shi ne duk abin da ya shafi wani bayani, wani abu wanda za a iya amfani da shi a gane wani. Misali sunanka, misali number wayarka, misali shekarun haihuwarka, misali adireshinka, misali account number ɗinka. Duk waɗannan wasu abubuwa ne da za a iya amfani da su ne domin a gane wani mutum. To wannan su ake cewa me personal data ko kuma a ce musu personal information. Sannan a ƙarƙashin wannan a cikinsu kuma akwai waɗanda muke cewa sensitive personal data. Waɗancan kamar ka ce general personal data, to kuma akwai kuma waɗanda su sensitive a nan in aka ce waɗanda suke da buƙata a ba su kariya fiye da na baya, waɗanda suke masu sammatsi. Misali mu ɗauki abin da ya shafi bayanan lafiyar mutum, ko misali abin da ya shafi bayanan asusu financial record, ko abin da ya shafi asusun banki, ko abin da ya shafi thumbprint wannan ɗin ɗan yatsanka wanda za a iya ko abin da wasu ma suna sakawa har da biometric na ido wanda za a iya amfani da su da ire-iren waɗannan su ake cewa sensitive personal data. Wani abu da za su ƙara fahimta gwari-gwari shi ne, yanzu kana nufin abin da kawai za ka ga ko ina muka je a ce sa hannunka nan mutum ya dangwala, ko a ce ka sa ma wayanka password ko face ID ɗinka da za ka ɗaga ya ɗauki hotonka, ko ka je a baka form a ce sa suna da email da wannan. Shin wannan bayar da shi ana iya amfani da shi ta wani hanya a cutar da mu kenan? Sosai ma, amma kafin na amsa wannan tambayar, na san mutane da yawa su tambaya, wai me yasa muke so a ringa kare bayanai? To zan ba da misali guda ɗaya ne. Na san wala'alla kai ko wani ɗan uwanka ko wani naka ya taɓa faɗa maka yana zaune sai a kira shi a waya, a kama sunanka, kai ne wane ko? To ai akwai ƙungiyar ta kaza, ko a ce ƙungiyar tsofaffin ɗalibai, ko a ce ma'aikatar ku za a yi taro a virtual ko ta WhatsApp ko ta kaza ƙarfe kaza, don haka yanzu za a turo maka wani code ana so ka ba da wannan code ɗin. Na san ya taɓa faruwa da kai ko kana jin labarin. To tambayar da aka yi aka yi wannan mutumin ya san sunanka, ya aka yi ya samu number wayarka, ya aka yi ya san kana da alaƙa da wannan ƙungiyar ko wannan ma'aikata ko group. Ka fahimta? Saboda me? Ka je ka saka number wayarka da wasu bayananka a wani waje, shi kuma daga nan ya je ya tsakuro su har ya zo ya yi amfani da wannan damar domin ya cutar da kai. Wanda yana cewa ka saka wannan code ɗin, kana saka wannan code ɗin, ko ka ji ka rasa WhatsApp ɗinka, ko ka ji ka rasa 'yan kuɗaɗenka, ko ka rasa email ɗinka, ko ka rasa Facebook ɗinka, komai ma ka iya rasawa. Kuma yana yawan faruwa ga musamman al'ummar mu, sai ka ji mutum ya ce WhatsApp ɗin shi ya ɗauke ko Facebook shi ko wani abu. Wannan shi yake nuna maka yana da matuƙar muhimmanci ka kare bayananka. Ba duk inda ka zo kamar yadda ka tambaya kawai da an zo thumbprint ko a ce ka saka email da password. Abin da mutane da yawa ba su sani ba, akwai waɗanda da number wayarka kaɗai za su yi amfani da su su cutar da kai ta hanyoyi da dama. Don haka duk sanda aka zo aka ce kawo number wayarka, me za a yi da ita? Ko an ce ka ba da email address ɗinka, me za a yi da shi? Wato a taƙaice dai mutane ko mu ce al'ummar mu su fahimci cewa
duk wannan thumbprint, face ID, password da zuwa suna cike form kenan ana iya amfani da shi gurin yin wani abu da zai cutar da su ko wani abu. Ko yaya da ya shiga hannun ɓata gari to shi kenan kuma komai zai iya faruwa. Yasa akwai abin da suke ce mai privacy policy. Na san dogon rubutu wanda dai in ka je ko email za ka bude sai a ce ka karanta wannan data privacy. Yawancin cewa muke sai mu danna akwai matsala. Kuma kawai da mun zo sai mu ce kawai sai mu danna agree ko mu danna baka san me ka je baka san me suke cewa ba baka san me yake kunshe da wannan ba. Wala Allah kamar yanzu misali ka ɗauki akwai waɗannan wanda yana da matuƙar muhimmanci a wannan gaɓar magana irin kafofin da suke bada bashin nan loan application. Me yake faruwa sai su zo su ce sign sai kawai kai ba ka karanta ba sai ka je kai consenting kana danna wannan agree din fa ka ce za su iya shiga gallery wajen hotunan ka da bidiyon ka ka ce za su iya shiga cikin lambobin wayar ka ce za su iya shiga cikin message din ka kawai kana zaune sai ka ga an kira ka a waya ko an turo maka message na cewa abokin ka wani ya ci bashi ya zama barawo dan haka ka sa shi ya biya ko kaza da kaza da kaza da kaza da kaza sai ka ringa to ya aka yi mutum suka samu wannan bayanan saboda a lokacin da kake cike wannan form din nasu a waya baka karanta ba kawai ka danna yes. To alal misali wani sai ya ce to in ka sa baka yadda ba ai shi ma application din ba zai zo yayi ba to don haka menene yanzu zai zama mafita ga ire-iren wayannan application din da irin su WhatsApp wanda mafi yawa za ga idan aka saka agree in baka sa agree din ba kai ticket ba sai ya fita to meye mafita kenan. Abu mafita shine mu fara da su waɗannan masu bashin nan na kan faɗa wa matasan duk yadda za a yi baka da buƙatar wannan abubuwa baka da buƙatar bashi ka tashi ka nema akwai hanyoyi da dama da suke amfani da su wajen cutar da mutane hanyoyi da yawa waɗanda ba za mu buɗe abun ba amma baka da buƙatar waɗannan sannan kamar irin su WhatsApp akwai abin da ake ce mai in ka karanta policy din shine aka san ga hanyar da bayananka da su karba ga hanyar da kuma za su sarrafa su in ka karanta in ka gabe maka ba baka da buƙatar ka shiga WhatsApp sai ka haƙura da shi dan nakan faɗa wa mutane akwai sanda WhatsApp ya sayi kamfanin Meta ne ko Facebook ya sayi WhatsApp a lokacin suna ta cewa su ringa bayanan za su ringa amfani da su suna tura wa Facebook da sauransu har suka samu issue da NITDA saboda a lokacin babu data protection commission nake faɗa wa mutane ce to in aka daina WhatsApp din ba a rayu ba har yanzu akwai kafofin sada zumunta waɗanda suke yin abin da WhatsApp yake fiye da 100 to dan me zaka taƙaita kanka akwai irin su WeChat har yanzu yana nan akwai su Telegram da sauransu waɗanda ma in kai bibiye su ma aka gama suna yin abubuwan ma da ya fi ma na WhatsApp din to amma abin da yasa kawai mu mutanen muna kallon abin da yake da sauki wanda aka abin da yake da sauki so don haka ko da yaushe ka karanta wannan bayanan ka gani in akwai abin da baka yarda da shi ba ka iya rubuta musu na cewa to ka karanta policy din su amma baka yarda da abu kaza da abu kaza ba to barista abu bi da kai magana kusan abu ne wanda ake cewa na farko dai batun bashi an ce hanji da kuma yanzu batun shi kanshi wannan abu dandali na WhatsApp wanda mutane da yawa suna amfani da shi wurin kasuwanci da sauransu saboda haka ya zama wani rukuni na jikinmu don haka a nan yanzu ya zama mun dole sai na yi WhatsApp ko kuma ya zama mun dole sai na shiga bank wa'annan abubuwan nan din tambaya biyu na farko yaya zan iya gane sahihan shafukan da na san ko na shiga babu matsala ko da bayanai na ne na san su ne za su rike da kuma idan na shiga alal misali irin su WhatsApp din da sauransu ya zan takaita bayar da bayanai na don kara amfani da shi a cuce ni. To abu na farko akwai abin da muke ce mai data minimization. Takaita bayar da bayanai. In aka zo aka ce ya sunanka kawai ka faɗi ya suna. Kar a ce ya sunanka kuma ka ce kai ne wani kana aiki a waje kaza kana zaune a waje kaza. Ba ka da buƙatar wani. In a waje ana son suna da number waya ta wadatar. To kar ka ba da email ɗinka ko adireshin ka. In suna da adireshin ka ya wadatar. To kar ka ba da email ko number waya. Da haka ka yi ƙoƙari ka taƙaita bayanan da kake bayarwa. Za ka ga wani form in kana cewa wasu abubuwan naka da an ce optional. To tunda an ce kana da zaɓi sai ka haƙura ba sai ka bayar. Duk bayanin da yake ba dole ba ne, duk bayanin da ba a da buƙatar shi to kai ma kar ka bayar.